a gare lokacin da muka yi karatu mu duk abin nan ba mu yi shi ba da Allah mun je ka nuna mai mutumin arziki kar ka ba da ni yi biyayya kaga malamin ne yana kallon mu yana ganin mutunci na sosai kar ka ba da ni mu ce mu je mana a ran ma har ka Assalamu alaikum. a karatu يلا تفضل تفضل تفضل. aka zauna mana ana ma magana kana ji alam dauka miki da eh ba ka girma manya ina wun sai an mai usiri aleshi. aran ma yaran yanzu ne in ba ka yi ka ne musu irin wannan yanzu sai su raina ka aran ma haka yaran yanzu suke sai ana musu magana. aran ma da ba wata kan magana ce kawo shi ne makarantar nan saboda na san makarantar nan akwai tarbiyya akwai koyarwa don ita muka gama haka ko ba haka bane aran ma ba haka bane gaskiya sai mai tambaya a cikin littafin alkurani mai girma kana ji na daga sama daga ara'aitar ladhi sayna sai tabbayyada mana an kabuti suratul gizo an kabuti suratul gizo Aba ya na kan kai mun haka ne. Kai ma malam Idi ai kai gada a gurin nan. Al'aitar da sai na daina. aran ma ina da kan nan karshen fatiha A ƙarshen fatiha ba. Wannan daban. Kutumar uba ashe baba kai ma din ban jayi. What?